matan bawan Allah nan suka samu matsala da kanwan, take cewa kanwan ba ta sake zuwa ta zanna da su ba. Iyakaci ta zanna a makarantar, in ya so aka rufe makaranta kwana ɗaya, in ya gagara kwana 2 ta kama hanyarta ta koma gidan iyayensu, tunda Allah ya taimaka iyayensu ma suna da rai. Don gaskiya ranta ya ɓace, don abubuwan da take mata, tace tana da kanni ba su su mata abun da kanwan mai gidanta take mata ba, tana gadara don gidan iyayenta ne. Ranta ya ɓace sosai. Mai gidan ya zo ya gano cewa gaskiya bai mata adalci ba, don a lokacin da take ce ma yaren ba ta sake dawowa ba, ta ce in yaren ta ci gaba da zuwa gidan ta zanna sai dai ta bar musu gidan. A lokacin mamijin na nuna yana goyon bayan kanwarsa, shine ya bata matan rai sosai. Take cewa to yafi ganin darajar yan uwansa, yafi yadda da su akan maganar ta, bai tsaya bincike ko wani abu ba. A lokacin ranta ya ɓace sosai da mai gidan, ta sa a ranta cewa gaskiya zaman da suke nan gaskiya ba za ta iya ci gaba da haka ba. Ya dinga rokanta dai da shi ya zo ya gane cewa akwai laifinsa, bai mata daidai ba, bai mata adalci ba. Ya roke ta taki, da yake akwai yar aiki, ana abinci, ana wanke ana komai da komai. Amma in aka zo saduwa, in ya zo kusa da ita ba ta so, ta ce kar ya kuskure zo kusa da ita. In suka kwanta ma za ta nemi ta sa filo tsakanin su don kwata-kwata kar ya kusance ta. An ci gaba da haka, shi dai yana kokarin yana ta lallaba ta, siya mata wannan siya mata wannan, yana so shawo hankalinta. Ta kiranta ya bace ita a lokacin abun da take tunani yadda za ta yi da yaranta ta bar gidan ne, don gaba ɗaya lokacin wai zuciyar ta fita daga auren ma gaba ɗaya. Take ce yanzu ai in wani yar uwansa a ce ko mamansa ta yi mata shiri, ai a take zai da wannan ma kanwansa ne. Tace gaskiya wannan mutum ba mutumin zama bane, da ma ya bincike ma da sauki. An ci gaba da haka, da wasa suka yi wata 2 bata da mai gidan ta kusance ta. Yayi da matan nan taki, ya ba iya lallabanta da bai ba, ita ranta ya ɓaci don ba su ɓata ma haka ba taki. Suna nan suna zama dai, ana zaman doya da manja har wata 4. Ya je samu iyayenta ya kai kara ne, ya ga abun baya so ya je ya zama ya kai karanta, tunda shine da laifi da fari, bai bincike bai kuma ya dauka laifi ya bata. Sai ce zai je hakura ya ga yadda zai shawo al'amarin abu. Ana nan har aka jawo wata 6, matan nan kwata-kwata ba ta da mai gidan ta kusance ta. Shi yana da bukata, yana neman saduwa da matansa, amma matan nan kwata-kwata take. Kuma mai gidanta nan ba maneman mata a waje bane, bare a ce yana neman mata yana saduwa da su a waje ba. Shi dai kawai yana hakuri, yana rike kanshi ne, amma abun ya fara damunsa sosai. Wata rana akwai wani abokin sa yake gaya mishi kaza gashi abin da ke faruwa da a gidansa. Sai yake ce to umma ta shi ta ce kan ba ga yan mata da yawa a waje ba, sai je biya bukatan shi a ya gida kan ba abin da ya faru. Sai yake cewa bikin shi bai taba ba haka ba, kuma gaskiya baya so ya fara, don ana ce wasu in ka fara shi kenan zaka ci gaba da haka. Shi kuma yace gaskiya baya so ya fara abu irin makamancin haka. Ya ci gaba dai da hakuri da matansa, ana aiki ana komai da komai, akwai yar aiki, ana dafa abinci, ana komai da komai. So iya matsalan shi yanzu baya samun attention na matansa, kuma bai iya saduwa da matansa. An ci gaba da haka, to yar aikinsu tana shiri da matan sosai, shi sa ma lokacin da ta kori kanwar mai gidan, ita ma ta hada baki da ita. Wata ran sun zanna, sai kawar mai aikin kenan take ba ta shawara cewa madan ki hakuri fa da abin da ya faru, abu ya wuce kaza. Su zanna suna maganganu dai, magana kai magana, har ta nuna ma yar aikin cewa ai ta abun nan gaskiya da ta ba ta ba yafe mai gidanta abun da ya mata nan ba. Ita dai tana tunanin ma yanda za ta bar gidan ne. A garin magana kai magana, har ta gano, ta gaya mai aiki cewa batta yadda ma mai gidan ya kusance ta. Mai aikin abun ya bata mamaki, amma duk wannan bai shafe ta ba. Ana nan sun ci gaba da zama. Sai mai aikin tana da wata kawarta, sai ta zo take kira gashi fa abin da yake faruwa a gida, madam dina sun samu matsala da mai gidanta tun yanzu ya tsawon wata 6 ba ta yadda ma kusance ta. Sai kawai take ce to ga dama kin samu, ke kina yar aiki, ga kin samu dama ki ma ki samu ki zama matan gida. Tace kaman yaya? Tace ke da kika gano cewa mijin matan nan bai ya saduwa da matansa, sai ki nemi yadda zaki kwadu da shi, ai sai ki ma ki ga ko zaki samu shiga ki ma gidan kaza. Ka bata wani shawaran da dai bai kamata ba. Ita aikin nan tana zama da matan nan suna shiri, bata taba tunanin za ta ci mata amana ba. So wannan ba aikin ta bane. Amma kuma mijin yana bukata sosai, ya matso, ba yadda zai bai gyawa kowa ba dai, amma da kaga alama da yadda yake tallaba matan dai
abin duk baya yiwuwa. Yar aikin da fari abin bai zo kanta ba, bata ɗauka shawaran ba. Sai ta zo ta ga yadda mijin madam nata yake kyautata mata, yake wasu abubuwa har ya iya rike kanshi na wannan tsawon lokaci. Ta ce wannan mutumin kirki ne da gaske fa. Ta shawo hankalinsa, in ta samu ta shiga gidan, ita ma shikenan daga mai aiki ta zama madam a gidan. Abin sai ta fara tunani ya fara shiga kanta. Ku biyo ma karo na gaba ku sha labarin yadda suka karasa.